bayan suka je Lagos suka zauna, an zauna a Lagos, sun zauna a Lagos, ya kai ta club din farko da ya kai ta. Me kika fara sha? Tace farko wiwi na fara sha. Iyaye mata da kyau, kina gani kaman yarki kin yarda da ita. Labarin da nake miki har ta shaye-shaye har ta daina a gidansu babu wanda ya san ta sha, babu wanda ya san ta yi a gidansu har ta yi har ta gama. Bayan aka zo sai ya nuna mata yana son ta, ya display mata kuɗi, ya zo da sigan cewa aurenta yake son yi. Aka zo gidansu ana son ta sosai, ka shafi su bi da only child mace a gidan. Suka zauna a gidan, sai ta fita. Bayan ta zo sai ya ce mata yana so dan Allah da ba din tsaro irin na gida ba da waye yana so da Allah ta raka shi Lagos. Sai ta ce bara ban da ba. Sai ce jirgin sama ne yanzu kun san yanda maza suke yi. Ta ce sai ta ji jirgin sama. Tana jin jirgin sama ta tafi gida, ta yi ƙarya, ta haɗa wani abu a gida, ta yi ƙarya, ta bi shi suka je Lagos. Bayan suka je Lagos suka zauna, an zauna a Lagos, sun zauna a Lagos, ya kai ta club din farko da ya kai ta. Me kika fara sha? Tace farko wiwi na fara sha. Tace bayan ta fara shan wannan wiwin, kanki tace wallahi bata ji komai ba, da yake tana ganin kaman mafita yake nema ya bata tunda ya ce auren ta zai yi. An zauna a cikin wani yanayi, ana tafi a cikin yanda ake. Tace duk abin da take so a rayuwa sai dai kuɗi ba zai siye shi ba. Bayan sun dawo sai ya ce mata to tunda ya fita ilimi, gashi da sarauta, gashi da kuɗi, gashi da waya, ce matarsa secondary school kawai ta yi, kuma ya ga result ɗinta tana da result mai kyau. Saboda haka tunda haka ne bari kawai nema mata makaranta. Sai nema mata makaranta School of Nursing a neighboring state. Bana son kira suna. A neighboring state. Da ya nema mata makaranta a neighboring state ɗin nan, da ya nema mata makaranta, ta ce a makarantar da take ita kanta, wannan ƙarin darasi iyaye, a makarantar da take ita karan kanta, wannan makarantar da take, ta ce wallahi malamai mata da suke karanta da su, ta ce ɗaya ne ba sa shaye-shaye. Ɗaya a makarantar nursing, ta ce ɗaya ne ba sa shaye-shaye, su yi allura, su yi sha ƙwaya, su yi waye. Ta ce tana karatu, ta ce wani lokacin ma za a ba su ƙwayan ne ma su sha kawai su yi bacci, a yi musu kawai abin da za a musu. Ta ce sai da aka zo clinicals ya kore ta. Ya dawo garin nan, ya sake nema mata makaranta a garin nan. Bayan ya nema mata makaranta a garin nan, sai ya nema mata gida a GRA. Gida fa a GRA. Well furnished, take duk abin da kike tunani a gidan nan akwai shi. Duk abin da kike tunani akwai shi. Gida ne well furnished. Falo an gyara, ko ina an gyara kaman gidan matan aure. Haka yi mata. Tana garin da iyayenta suke, za ta je in ta fito daga makaranta ta sauka a wurin, in ya zo gari ya je wurin. Haka babu wanda ya san yadda take yi. Ya ba ta ticket, ya nema mata visa da waye, suka je Dubai da ƙawayenta guda biyu.